A ƙasar Rwanda, akwai wani mutum da ake kira da Nzanwita da ya rufe kansa a cikin gida na tsawon shekaru 55 don saboda baya son ido hudu ko ta mu'amala da mata. Nzanwita tun yana ɗan shekara 16 a duniya ya kaɗaice kansa daga mata don saboda tsoro da firgici da yake ji a duk sanda yake cibis da mata. A cewarsa, yana matuƙar jin tsoro a duk sanda aka ambaci kalmar mace duk da bai bayyana dalilinsa na yin hakan ba. Ko abinci za a kawo masa sai dai a cillo masa ta tsakar gidansa. Daɗin daɗawa, duk dan saboda ya katange kansa daga mata ya zage katangar gidansa da kara da igiya. Tun da ya rufe kansa na tsawon shekaru 55 bai taɓa magana ko haɗuwa da wata macen ba. A cewar wasu masana, Nzanwita na fama da wata cuta mai suna genophobia, wanda cutar ce ke janyo masa tsoro da kuma tsanar da yake wa mata. Ni ce ta kwar kullum Sadiqat Aisha S.Meamalari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.